Assalamu alaikum yan uwa da abokan arziki. Wato ni ne wanda aka fi sani da Nasir Bashir, CEO na bshop fashion designer home of fashion, tare da ma'aikata na da suke nan kan mashina duka. So za mu dan tallata muku wasu kaɗan daga cikin kayanmu da muke cirewa, wato na talle, na siyarwa, da kuma kana iya zuwa da yadin kaɗin kama. Ga kaɗan daga cikin su wayannan garuna ne, wato wanda aka fi sani da babbar riga biya, suna nan kala daban-daban. Bshop exclusive designers, suka baka outfit is the final. Bshop exclusive designers, suka baka outfit is the final. I'm a fashion, I'm a fashion, I'm a fashion, I'm a fashion. Gida na gayu ne, kayan su da tsari, da kake so ne ga kari, so ka ji labari. Na je bshop aka mini dinki, abokina na daki, na dauki dinsa na je banki. Wasu gayu na ta gulmana, wancan yaron wane ne, daga ji sai na ce yane ne. Wannan kaya wai waye maka, na ce malam yaya haka, kyawu ne suka maka, hakika kamar haka. Ka kure mana a daka, sai na ce dan matso haka, ba na son irin haka, wannan ai batun baka. Karatu zana maka, kai ka kawo harka, sirrin ai shi ne. Bshop exclusive designers, suka baka outfit is the final. Bshop exclusive designers, suka baka outfit is the final. I'm a fashion, I'm a fashion, I'm a fashion, I'm a fashion. Ka zo shagon a salama, ka ɗibi kaya da zalama. Jamfa, jalabiya, half jamfa, kare, senators waist, takalma. Ka zo a baka outfit up and down, everywhere you go you go shut it down. Oluwami dey bless my song, he dey bless my song. You go bless me safe, after self defense, sana'a self defense. Ka rike Allah ka huta, za ka yi sallah ga buta. Girma mai waka ya yi ta, kainuwa ta can Allah ne, bi da murucin dutse ne. Bshop exclusive designers, suka baka outfit is the final. Bshop exclusive designers, suka baka outfit is the final. I'm a fashion, I'm a fashion, I'm a fashion, I'm a fashion. Boda na gaishe ka,